wata sabuwa wani babban duwa ne shekaran jiya wani babban aiki. Les douans duwa ne na Niger sai da ku. Wani babban duwa ne ya kama wasu kaya kimiyat, wasu kaya da aka kama, kayan an shigo da su ta fraud, ta barauniya hanya wanda aka shigo da su Niger. Wannan duwa ne yayi matakar taka rawar gani sun kama wannan kaya. Wannan kaya an shigo da su ta haramtacce hanya, kuma kaya ne wanda doka ma an samu wasu kaki wanda doka ba ta yarda a shigo da wannan kaya cikin kasa ba. Wannan duwa ne aka ce in ji wani makeci gyaran kasa sai da ku duwa. Duwa ne su ne masu tare hanya, su ne masu control in kasa, masu kula da shigowa da fita na kaya da ake shigowa da su ko a fita. Duk abin da ake shigowa da shi ko a fita da shi, duwane shi aikin shi ne ya sa ido ya gani ya tsare abinda gwamnati ta yarda da shi, abinda doka ta yarda da shi a shigo da shi, wanda doka ba ta yarda da shi ba kada a shigo da shi, abinda doka ta yarda da shi a fita da shi, wanda doka ba ta yarda da shi kada a fita da shi. Wato duwan yana daga cikin kaso 30 cikin 100 idan duwan in kasa ta gyaru, kasa in kuna da duwan masu tsabtataccen niyya da aiki na kwarai, kasar ku za a samu development da ci gaba da kawo karshen cin hanci da rashawa. Duwan in har suka ce ba su ba cin hanci da rashawa, to kasa ta biyo hanya ta niyyar gyara, ta biyo wata hanya wanda kun samu kaso 30 cikin 100 na ci gaban kasa da kuma zaman lafiyar kasa. Su ne duwane wanda suke kula da shigowa kaya da fita da su. Duk wani mugun abu da wata matsala da abu da zai shigo cikin kasa ko ya fita, to duwane idon su akan abin kuma aikin su ne. In har aka samu tsabtataccen duwane irin wannan matashi da suka taka rawar gani, suka yi tsaye suka ce za su yi aiki dan kasa, dan kare kasa da yan kasa, dan ci gaban kasa, to dole kasa a samu ci gaba, a samu canji, a samu zaman lafiya. Sai da ku duwan muna addu'a masu niyya ta gari ire-iren wannan matasa, masu niyya ta gari da kuma aiki na kware da jajircewa akan aiki kan kasa, da goyon baya da suka kawo masu UNSP, da kuma goyon baya da suka bayan kasa, da goyon baya da suke ba kasa akan aiki. Ubangiji ya Allah kara musu kyakkyawan niyya, ya taimake su akan al'amari, su rike kasan nan ta yi ta tahiya har ta kai inda muke so ta kai. Sojoji har gobe muna gai ba za a samu sama da soji ba wajen kishin kasa da kishin al'umma. Soji shine ya kafa tarihi a duk duniya, da shi da magoya bayansa da mai ra'ayi irin na soji, wajen kwato inci da haɓaka tattalin arzikin ƙasa da ciyar da ƙasa gaba. In dai kishin ƙasa ne, to in dai soji ya zo bai kwato muku inci ba, to ba wanda zai iya kwato muku inci. Tarihin duniya ya nuna duk mutanen da suka kwato wa ƙasashe inci sojoji ne da abokan sojoji da masu ra'ayi irin na sojoji. Shine ma aka samu su revolution, wai su masu ra'ayi na neman inci, na kwato incin kasa da ci gaban kasa. Dan haka kowa zai iya zama revolution. Guard, douane, police, gendarme, farar kowa patrus nomin ba, kullun duniya tana bada tarihin shi. Farar ne, dan boko ne, amma shi revolution ne shi, irin Thomas Sankara soji ne. Da haka muna goyon baya, muna addu'a yan bokon mu, masu ilimin mu, muna kiran kuma ma'aikata, les douaniers, gendarmes, garde national, police national, duka militaire gaba daya muna kiran ku zamanto revolution yan kishin kasa, wanda kuke son ku kawo kasan nan wallahi in dai ku kwato incin nan ba, to ba wani warwalla da zai zo ya kwato inci. Muna gayi kullun duka tarihin duniya ƙarya ne, ba wani farar hula da ya zo bisa democracy ya kwato inci, ba a yi taɓa yin sa ba a duniya. Ubangiji ya Allah ya kama mu, ya sa a yi nasara akan wannan neman inci da ake yi, ya sa a ci gaba a kwato wannan inci. Ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba wallahi sai ta samu cikakken inci 100% kaɗai za a ci gaba. Ba wata ƙasa da a duniya za ta ci gaba in har wannan ƙasar ba ta anso inci ta ba. Haiti ƙasa ce wadda ta zo ta zamna ta cire makudan miliyoyin kuɗi ta ce wai a bata inci. Masu ilimi a ƙa'ida a duniya ba a sayan inci da kuɗi. Inci in ji Hajiya Naja'atu ƴar gwagwarmaya ta Afirka ta ce inci kwato shi ake yi. Wannan magana ce ta su Thomas Sankara, ta su Ibrahim Bada mai nasara, su Janar Abacha. Inci kwato shi ake yi. Duk ƙasar da bata kwato inci ba wallahi da diplomasiya ko da takarda ko da kuɗi ba ta iya ta sai inci. Haiti ta sai inci, amma wannan inci na ƙarya ne, na goge ne. Har yau Haiti tana cikin matsala da damuwa.
Allah samu dace.